Karin magana daga na 1351 zuwa na 1400. BM Ɗanyaya, shekara ta 2007. Kaka aka fara kaza take gudun 'ya'yanta. Kadangare shiga ruwa ka zama kada. Kaddara musulmi take ci. Kaddara ta riga fata. Kaddara namiji da kwantacce. Kafa ba ta zama inda babu ƙasa. Kafar ungulu mai bata miya. Kafar wani mai wuyar aro. Kaikai koma kan mashekiya. Ƙaramin goro ya fi babban dutse. Ƙaramin sani ƙoƙome. Ƙarar kwana ramamme ya zagi maye. Ƙarfin hali barawo da sallama. Ƙarfin mata yawan magana. Ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen munafuki ya ji kunya. Ƙarshen ruwa kwayi. Ƙarya ɗakin banza. Ƙarya ba ta sa amarya lalle. Ƙarya daɗin banza. Ƙarya hure take ba ta 'ya'ya. Ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Ƙaryar arziki shiga rumbun aya da igiya. Ƙasa ta gudu ta je ina. Ƙatar kago ba za ta mai da kago ba. Ƙetar gwaiwa ta kashe mai ita. Ƙiɗanka duniya ta so shi. Ƙi baya zama so. Ƙiliu ta jawo bau. Ƙin ja ƙin tsinkewa. Ƙiuya ba ta haifar da ɗa mai ido. Ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Ƙuda ba bin mai kayan gawayi. Ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Ƙuliya manta sabo. Ƙwace goruba a hannun kuturu ba wuya. Ƙwai a baka ya fi kaza a kurki. Ƙwai da dutse ba su haɗuwa. Ƙwai ma ya yi wayo bare ɗan kaza. Ƙwarya ta bi ƙwarya idan ta bi akushi ta watse. Ƙwarya ta gari na ragaya. Ƙyale-ƙyale zuwa Jos da Ahu. Labarin dawa a tambayi kura. Labarin zuciya a tambayi huska. Lafiya uwar jiki. Laifi bai da ubangiji. Laifi duk na kura ne banda satar zare. Laifi tudu ne. Laifin daɗi ƙarewa. Lalle abin da tsoro inji sarkin ɗori. Inda aka samu Ɗanyaya BM shekara 2007. Karin maganar Hausawa. Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa. Sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.